Ƙasar Amurka tana samar da fiye da ganga miliyan 13 na mai a kowace rana, fiye da kowace ƙasa a tarihin duniya. Amma duk da haka tana shigo da miliyoyin gangunan mai cikin ƙasarta a kowace rana, musamman heavy crude oil daga ƙasashe kamar su Nigeria, Angola da Venezuela. To amma me yasa ƙasar da ita ce world largest oil producer za ta kai hari kan wata ƙasa duk saboda mai? Amsar ba ita bace abin da kake tunani. Kuma da zarar ka fahimci gaskiyar lamarin, America's foreign policy, military interventions da kuma kalar soyayyar da take yi wa shugabannin da suka aminta da ita duk za su fara zama masu ma'ana. This is not just about oil, it's about control. Ikon sarrafa albarkatun kasashen waje, ikon sarrafa hanyoyin kasuwanci da ikon sarrafa tsarin amfani da dala da ke yanke hukunci kan wanda zai sayar da makamashi wato energy da wanda ba zai sayar ba. Tsawon shekaru da suka gabata sun kawo labarai iri-iri, suna justifying tsoma bakinsu da aƙidar yaƙi da kwaminisanci wato communism da kuma yada dimokuraɗiyya a yankuna daban-daban gami da dakatar da ta'addanci. Amma takardun sirri daga gwamnati da suka bayyana da rahotanni daga hukumomi suna nuna wasu abin na daban. Daga Iran zuwa Congo, Libya zuwa Iraq da kuma Venezuela, tsarin dai guda ɗaya ne da ke ƙara maimaita kansa duk lokacin da wata ƙasa mai tarin albarkatun ƙarƙashin ƙasa ta yi ƙoƙarin sarrafa nata man ko albarkatunta, sai hakan ya zama matsalar da dole sai an magance shi ko ta halin kaka. Wani babban bincike da wani masanin siyasa Jeff Kogan ya gudanar ya nuna cewa tsakanin kashi 1 cikin 4 ko zuwa rabin duk yaƙe-yaƙen da ke faruwa a tsakanin ƙasashe tun daga shekarar 1973 zuwa yau suna da alaƙa da mai. Wannan bidiyon yana magana ne akan wannan tsarin. Tarihi ne na shekaru 75 na yadda Amurka ke shiga yaƙe-yaƙe domin tabbatar da ta saka hannu akan albarkatun ƙasashe da kuma dalilin da ya sa ƙasashen Afirka suke tsakiyar inda wannan tarihin zai ci gaba da rubuta kansa. Mu fara da tambaya mai sauki. Idan Amurka tana samar da mai fiye da kowace ƙasa a duniya, me yasa har yanzu take buƙatar mai daga wasu ƙasashen? Ƙasashe kamar su Nigeria, Venezuela da sauran masu fitar da mai. Amsar mai sauki ce, amma yawancin mutane ba su santa ba. Kaga, duk da cewa Amurka tana haƙo miliyoyin gangunan mai a kowace rana, har yanzu tana shigo da ƙarin wasu miliyoyin a kullum. Tana amfani da kusan 20% na dukkan man duniya, duk da cewa yawan jama'arta gaba daya bai kai 5% na duniya ba. Kuma adadin man da aka tabbatar tana da shi yana da iyaka idan aka duba yadda take amfani da shi. Don haka matsalar ba wai yawan man da Amurka take da shi bane kawai, a'a, kalan man da take da shi da kuma yadda aka gina manyan matatunta a kai. Na san yanzu kana tunanin cewa to sai me, ai mai ne ko? Ba haka bane. Mai ne, amma dukkan su ba kala ɗaya bane. Man Amurka yawancin shi ba mai kyau bane. Is light and sweet, low sulfur, low density, kuma yana da sauki wajen tacewa. Yawancin matatun mai na Amurka, musamman a yankin Gold Coast, an gina su ne shekaru 40 zuwa 50 da suka wuce domin amfani da kalan mai guda ɗaya, heavy crude oil. Kusan kaso 70 cikin 100 na karfin tace man Amurka yana aiki ne sosai da mai nauyi, wato heavy crude oil. Idan ka saka masa mai ba kalan da aka kirkire shi don shi ba, akwai matsala. Saboda haka shugabannin kamfanonin mai na Amurka suna da zaɓi guda biyu: ko dai su kashe ɗaruruwan biliyoyin daloli su sake gina wasu matatun man wanda zai ɗauki shekaru da dama kafin su kammala, ko kuma su ci gaba da amfani da wanda suke da shi, su rinka shigo da heavy crude oil daga ƙasashe da ke samar da shi. Sai suka zaɓi na biyun. Ga abin da ke faruwa: Amurka tana fitar da manta mara kyau, light crude, zuwa ƙasashe kamar su South Korea, UK da Netherlands, inda matatun man su aka gina domin amfani da irin waɗannan light crude oil din. A lokaci guda kuma tana shigo da heavy crude oil daga ƙasashe irin su Nigeria, Venezuela, Angola, Canada da sauransu. Tana haɗe duka biyun domin ta inganta samar da kayayyaki. Wannan tsarin da ta ɗauka ya fi mata sauki, sauri, kuma ya fi kawo mata
mata riba mai yawa, amma ya haifar da wata damuwa mai girman gaske. Amurka ta zama mai dogaro da heavy crude oil daga kasashen da ba ta da cikakken iko a kansu, kasashe a yankin Afirka da Latin America. A nan ne siyasar duniya ta fara, domin tattalin arzikin duniya ba wai yana tafiya ne akan danyen mai kadai ba, a'a yana tafiya ne da man da aka tace, diesel na jiragen ruwa, man jiragen sama da na kayan aikin soja. Kuma heavy crude oil yana da matukar muhimmanci wajen samar da waɗannan man masu inganci. Fiye da shekaru 70 da suka wuce, Amerika tana kallon irin waɗannan man a matsayin strategic asset, abinda dole ne su mallake su ko ta halin kaka. Domin fahimtar abin da Amerika za ta iya yi domin kare wannan muradin nata, dole ka kalli abin da ta yi a ƙasashe irin su Iran, Iraq, Congo, Libya da kuma Venezuela a yanzu. Amma kafin juyin mulki da yaƙe-yaƙen, ya kamata ka fahimci yadda mai ke da alaƙa da dala, wato Petro-Dollar a takaice. Bayan yaƙin duniya na biyu, wato World War III, dalar Amurka ta zama babbar kuɗin da ake amfani da ita a duniya. A ƙarƙashin tsarin Bretton Woods, ƙasashe za su iya musanya dalar su da zinari. Ƙimar dalar ta kasance kamar zinari a takaice. Amma a shekarar 1971, shugaban Amurka na wannan lokacin, Richard Nixon, ya kawo ƙarshen wannan tsarin. Amurka ta daina auna dalar ta da zinari. A dare guda, dalar ta zama kawai takarda kamar sauran takardu. To amma me yasa duniya bata watsar da ita ba har ta kawo yadda take a yanzu? Na san za ka iya tambaya. Amsar kuwa ita ce saboda mai. Shekaru 3 bayan faruwan hakan, aka samu wannan amsar. Wata yarjejeniya da Amerika ta yi a ɓoye da ƙasar Saudi Arabia, wacce ta canza tattalin arzikin duniya na shekaru sama da 50 shine. Ga yadda yarjejeniyar take a aikace. Saudi Arabia ta amince cewa za ta sayar da manta da dalar Amurka ga duniya. Hakan nan sauran ƙasashen OPEC ma suka bi wannan sahun nata. In return, Amurka ta jaddada ba masarautar ƙasar ta Saudiya kariya na soji, kuma ta ƙarfafa ta na ta zuba ribar manta cikin takardun bashin Amurka da sauran kadarori a daloli. Wannan yarjejeniyar ya haifar da wani abu mai ƙarfin gaske ga duniya. Idan kana buƙatar mai, sai ka fara samun dala. Idan kana buƙatar dala, dole ta kasance a reserve ɗinka. Wannan ya baiwa Amurka manyan fa'idoji guda uku. Za ta iya kashe kuɗi fiye da yadda take samu, kuma ba abin da zai samu currency ɗinsu. Za ta iya kashe kuɗaɗe masu nauyin gaske a kan sojojinta fiye da kowace ƙasa a duniya. Za ta iya ƙaƙaba wa ƙasashe takunkumi ta hanyar cire su daga tsarin dollar system. Da zarar ta cire ƙasa daga tsarin, nan take ƙasar za ta fara fama wajen sayan mai a kasuwar duniya ko wajen kasuwanci da sauran ƙasashe. A yau, fiye da rabin global foreign exchange reserve a dala suke a ajiye. Masana suna bayyana wannan a matsayin ikon da ba a taɓa ganin irinsa ba na ƙaƙaba takunkumi da sarrafa zirga-zirgar kuɗi a duniya. Yanzu ka kalli abin da ke faruwa da ƙasashe idan suka yi ƙoƙarin fita daga wannan tsarin. Iran ta fara karɓar euro da sauran kuɗaɗe wajen sayar da mai a farkon shekarar 2000, har ma ta buɗe kasuwar mai domin yin cinikayya ba tare da amfani da dala ba. Martanin da ya biyo baya shine shekaru na takunkumi, barazana na ƙarfin soji da kuma assassination. Yanzu kuma me ke faruwa? Iraq ta sauya sayar da manta da dala zuwa euro a shekarar 2000 ita ma. Shekara 3 bayan fara amfani da wannan tsarin, Amurka ta afka musu. Bayan sauyin gwamnati a ƙasar, ɗaya daga cikin matakan farko da Amurka ta saka musu shine dawo da amfani da dala wajen cinikayyar mai a ƙasar. A Libya kuma, Muhammad Gaddafi ya yi ƙoƙarin ƙirƙirar kuɗin bai ɗaya a Afirka da kuma ƙoƙarin kawo gold-backed African currency. Ya kuma sha yin magana a fili kan sayar da man Afirka da wannan kuɗin maimakon dalar Amurka. Me ya faru da shi daga baya? A shekarar 2011, NATO ta tsoma baki. Gaddafi ya rasa ransa. Libya ta fada cikin rikici wanda har yanzu ba su shawo kansa ba. Bayan takunkumin da Amurka ta kakaba musu, Venezuela ta fara karɓar yuan da euro har ma da cryptocurrencies wajen sayar da manta. A farkon wannan shekarar ta 2026, sojojin Amurka sun kama shugabar ƙasar Maduro, kuma Washington ta bayyana a fili cewa za ta karɓi ikon harkokin
arzikin man ƙasar. Tsarin guda ɗaya ne kacal. Duk wani yunkuri mai ƙarfi na karkatar da yin cinikayya da dala, Amurka na ɗaukar sa a matsayin barazana gare ta, ba wai kawai shawara na tattalin arziki ba. Yanzu kuma wani sabon ƙalubale yake bullowa wanda ke barazana ga wannan tsarin. BRICS, Brazil, Russia, India, China da South Africa da wasu sabbin membobi suna ƙara ci gaba da amfani da wasu sabbin tsarin biyan kuɗi daban-daban domin kasuwanci tsakanin ƙasashe. Musamman China tana ƙoƙari a dinga cinikayyar mai da yuan. Manufar shine rage dogaro da dalar Amurka. Kuma yankunan da suka fi muhimmanci su ne Afirka, Gabas ta Tsakiya da Latin America. Wuraren da ke da mafi yawan mai da ma'adanai su ne inda hankali ya fi karkata ga. Yanzu ka ɗauka a ce a filin wasan akwai wani sabon ɗan wasa mai tashi da yake ƙara harzuka abokin hamayyarsa. Wannan shine misalin China da Amurka.